Rasul kai nake kauna, ni yabonka ba zan bari ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Rabbu kai na fara sanyawa, so nake kayo salatinka gun Rasul da sirrinka, wanda shi kadai ya gane ka, dan Abdallah babba dan babba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Alihi sahabu na sanya, har da na faɗi mazara, yau yabo na zo na tsarawa, so nake ku zo ku saurara, zan yi yabo gurin gwanin rabba. Shehu na Tijani na sanya, har da jiyali a wakata, Shehu baba gausu ko yaushe, kai kadai ka zama hujjata, Shak Alti ba za na kyale ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Wanda di ya so Rasulillah, zuciyar shi ba ta yin kwalla, Allah ne ya fara mai bege, dole in fito in yo shela, mu fa yabo ba za mu daina ba. Duniya da lahira domin annabi aka yi su mun shaida, kyawun asali da haiba, ai babu kamar Rasul mun yarda, dan shi ne ya je gurin rabba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Assalamu alaika ya manzo, fagen yabo ka ƙara ban kwazo, dukkan wani uzuri nawa bai wuce ni gurin ka dai in zo, ni na san baka ke min ba. Wanda bai da kai a jajanta, ni in ganka ne bukatata, duk bautar da za mu yi wa Allahu Rasul ne ya fara ta, mu fa yabo ba ma mu fara ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Me Khadija me gidan na Safiya gaida kai Rasulullah, duk girman da bana Allah ba, yana kasan kafar Rasulullah, in na bar shi ban ga hujja ba. Dan asali cikar mukami ne, babu abin da ba da shi ne ba, ko roƙon ilahu za kai, in babu Rasul ai ba za yayi ba, in ba shi ba za mu samu ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Shi ne fari me gidan ƙarshe, kai ku taho mu je mu gaida shi, ko a kaɗan cikin buwayar shi, wanda ya mutu za ya tada shi, za mu faɗa ba za mu boye ba. Duk me san ka yayi dacewa, duk maƙiyin ka yayi kaucewa, ni bege na zo na rerawa, ya annabi a ƙara dubawa, ni roƙo ba za na daina ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Sayyidi Rasul dan Abdullah sirkin Aliyu zaki na, ni laifi gare ni ya manzo, dan Allah a wanke ruhina, dan makiya ba za su ce min ba. Ina so mu ƙara ganewa, dan Mahamudu an karaya mu, shi matsayin shi ya fi Adam, kuma shi ne dai kadai wakilinmu, wanda ya bi shi bai asara ba. Ya Rasul kai nake kauna, ni yabonka ba zan bari ba. Ya Rasul kai muke kauna, mu yabo ba za mu daina ba. Sadam Piano Record.